hikimar da gurgamkin da za a kawo talafawa ga bisa kan ilimin me amfanin shi bacin wannan idan aka sa kudin mutanen su ne suke kashe mu raba a bisa kan ta hidda al'amuran aiki na dai tuko na biyu idan aka sa samu jarkin shi talaka kan abun ya zo a wurin shi zai ga a fan 1 million da kudin da aka sa na dai tuko na biyu abubuwan wanda ya zamanto bacin ina ma zancen birjekin kashi 70 da presence da primature da assembly yanzu yau ta kai kai almishirinka ka san wani abu ran zai kai harcin kasan ka san mu gurin shan adalci har ta kai yanzu a yau le projet de development wanda ya zamanto za a yi test a ɗauki mutane wallahi zancen da nake ma ka ji ma a zancen da nake ma akwai wani projet financier par la banque mondiale wanda ya zamanto aka yi test mutum takwas aka samu le oui premier a cikin le oui premier aka samu le 4 premier a cikin le 4 premier babu nasu wanda suke so su dora ilabini an san kin position bank mun da tace ai ka mata rapport kin da akai test kin a ai ka mata mutanen da akai wannan kin ta yadda aiki ana kin suka aika mutumin shi wanda aka dauko shi daga taga da karfi da shi aka soko shi yanzu aka dora shi bas kan project kin yan project development ki a hotar da 200 miliyar yanzu nake ma ina da takardu cikakku musukan abubuwan da yake wakana kai yanzu a ganin ka ka taba ganin ku zo ku yi test na wannan kin mutane su ci test kin su na su wanda suke so il n'est pas premier il n'est pas deuxième il n'est pas troisième il n'est pas quatrième il est venu en cinquième position suka zo suka dora shi da karfi da yaji maganar da muke ta a gyara ce don saboda wa'annan mutanen abin da suke ba daidai bane kuma sun sani abin da suke ba daidai bane ba maganar da yake gama abubuwa ne wanda zahirin ya mukana mutane suka ci test kin aka kisa su aka zo aka yi murdi aka dora wani wanda ba shi ba kai yanzu a ganin ku abin daidai ne kuma haka za a tashi mun kasan abubuwan da muke gani sai an huda siyasar siyasanci sai an huda ƙarya sai an huda zalimci sai an huda sata sai an huda abubuwan wanda ya zamanto na kashe mai raba da ake yi tanka wannan abubuwan ba a huda su ba a huda san rai na cewar ku dan talaka in ya ci wuri a bashi dan mai iko dan sarki in ya ci kujera a bashi tanka ba a yi wannan abun ya zamanto ake daidaita shari'a da gaskiya a cikin ƙasa wannan abun ko an ce a yi shi ƙarya ce ake yi kuma su sun san wannan abun bai iya tanko ba a kuma kai adalci ba duk maganar da ake sabujin ku il faut que kowa sai bisa kan total shari'a da iko da taimakawa da abubuwan da ya zama to farfartun ki dirshes ana yin shi bakin gudu gurgudu ba a ce baka kina ka ba ba a ce ba baka wayewa ka suna baka idina ka amma abin da muke so da abin da shi jarrabawa idan ya zama to an riga an hudo kowa ya sa abin da yake ciki dan Allah wanda ya ci premi a ce premi ne wanda ya ci darni kuma a ce darni ne abin da muke so da kai wannan kasai wani matsayi ne ta kai wanda in kowa bai ka tallahi ba billahi allazi la ilaha illa huwa basirun ba in Allah sa duk abin da zaku kawo likitocin duniya ba za ta tashi ba kuma sai kun zo an tsare gaskiya an saki abubuwan da ake wannan dan mugugan da kuka kasai da wannan abun cutar da ake yi da wannan da kake ganin yan siyasa wannan ta ni wannan yasa ni ka san ni ba sai shi ne kallo ba dan na san sarar makareta ne kuma na san sarar abin da suke ba daidai ba kuma su sarar abin da suke